alhaji wannan yarinya ya ta riga ta dade da mutuwa ta mutu tabbas alhaji wannan ta riga ta mutu ai alhaji ya kashe ta wallahi alhaji ya kashe ta a gaskiya kun sakaci ana dole ne to wallahi tallahi ka sani duk abin da ya faru da wannan yarinyan wallahi tallahi sai dai kotu ta raba mu dake haba alhaji ma'az wallahi idan na samu soyayyata wallahi kotu ce za ta raba ni tare da kai ta san ki kai mene wani kam abu magani.